kwanan na aka zo wata ta ce min malam bari in gaya maka wani abu da ake yi, kuna nan kuna ta neman gidan karuwai gidan kaza, an daina karuwanci a titi yanzu subscribing ake yi. Na ce ko? Ta ce bari in turo maka wani site. Sai na sa wani dan hizba na ce da Allah je ka kai rijista nan. Da ya je dan hizban ya shiga sai aka bude masa aka ce ba da 5,000 na membership, sai ya tura 5,000 sai aka yi subscribing sai aka bashi sai ya shiga aka ce you are welcome now, you are now member. To da member din kuma akwai group caca cikin group din, sai aka ce ina yake so a saka shi kuma a ciki, shin dan luwaɗi ne shi ko dan maɗigo ne shi ko kuma dan zina ne. Zinan ma babi uku, da matan aure yake so yayi ko da yan mata ko da zawarawa. Sai ce a shi bangaren zina. To sai aka bude masa nan aka ce to sai an yi chatting da shi an ga fuskarsa an tabbatar shi ne, sai an yi video call. To yadda aka video call da shi aka gan shi a ce to shi kenan, sai aka ce to yanzu ina yake so ya biya 30,000 na kawalci, sai kuma ya faɗi inda yake so a kamar. Suna ne ya tura min su a wayata nan da hotunan matan da abubuwan da aka diyana nan can yadda suka yi da ita. So da aka sai a ce to yanzu sai ce shi matan aure yake so, sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu, amma sai dai ya yi order 2. Sai aka turo masa hotunan matan aure guda 10, suna nan muna da su guda 10. Ta turo ta ce to sai kuma bikin a ina yake so a kai masa su. Akwai 'yan adaidaita sawun da masu motocin da su kuma aikinsu je ka can unguwar ka ɗauko wance ka kai ta can, ɗauko wance daga can ka mai da ita gida. Akwai waɗanda suke wannan odar. Sannan in kana in baka da guri sai ka faɗi wani hotel kake so, sai su buga manajan hotel ɗin sai su yi maka oda. Muna son ɗaki mai lamba kaza za mu kai wata yarinya. In kaga sai a ce maka to shikenan yanzu ka da ka je reception kawai a baka mukulli, tana nan tana jiran ka a ɗaki mai lamba kaza. Da ka je reception kawai manaja sai zira maka mukulli kawai sai ka wuce sama, an gama komai. Sun biya maka hotel ɗin, sun kama maka ɗaki, sun aje maka matar. Hamman kana son abinci ma za a iya kai ma abinci, ko za ka zo da abincinka. Ko na ce maka 6 to 6. In matan aure ne za a ce to su fa ba a daɗewa da su saboda mazan su kasu dawo ba sa gida. Saboda haka su short time ake da su. 2 hours ne, 3 hours, in yayi nisa 4 hours. Kuma evening abin nan hours ne, babu night hours. Sannan wacce za ta kwana kuma za a gaya maka 6 to 6, awa 12 kake da shi da daddare ko awa 12 kake da shi da rana. Ko 6 hours kake so. Malam abin na riƙe baki, ranar da ya tuttura ma abubuwan nan, in na yi bacci na rufe ido na ma sai ya buɗe. In na rufe ido na ne baccin yake zuwa kawai sai ga idon ya buɗe da kansa. So da abin da na gani na tashin hankali. Sai ce to yanzu a turo masa kuma 'yan mata. Sai aka turo guda 4, su ma hotunan su yana nan. Aka turo guda 4. Aka ce to su kuma 4 aka samu yanzu wanda suke already a hannu. An mata waya ke akwai dabarar da zaki ki fito daga gida ki ce babanki ko ana biki ko ana suna ko ana kaza ko zaki je karɓo wata takarda ko zaki je ganin ƙawarki, tunda iyaye ba ai gaya musu ake za ta tafi karuwanci ba. In ba zawara ce haka. Ta sai aka turo masa 'yan mata 4, aka turo masa mata aure 10. Kuma mai yin wannan abin an rasa a wace jiha take ne. An yi ta ƙoƙarin bin layinta ma a gano ina ma take ya gagara. A Kano take, a Kaduna take, a Abuja take, ita kawai wannan haɗe-haɗen take yi. Su kansu matan ba su san wace ce ba, su ma shiga suka yi rijista. In an kama su ma ba su san wace ce take wannan haɗe-haɗen ba. Sun yi wani networking, sun yi wani dabara. Abin yanzu kana jiran mace ba za ka ga mace akan jiya ce kai gari yayi kyau yanzu duk ba mata duk ashe sun koma social media, sun koma TikTok, sun koma can anan ake haduwa. An koma sai a ce to mu haɗu a shop kaza ko mu haɗu a guri kaza. Har su kan sai a ce to me kwanki zauna fa kina karuwanci za a gane ki wajen salon.